أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karbi kyawawan ayyukanmu kusakuranmu. Allah ka yafe mana ka bamu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take kuma Allah ka bamu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take Allah ka bamu ikon guje mata. ‘Yan uwa a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan ɗanyi wani ta'aliki ne duk da cewa zan sa number waya insha Allahu. Wato akwai wata matsala da muke fuskanta a saha ta da'awa. Shine bullowar wa'insu yara jahilai waɗanda ba su fahimci ma me sunna ba, da kuma ƙoƙarin mayar da da'awar sunnar da'awa ce ta hauka ta tashanci ba da'awa ta karatu ba. Wato da na duba sai na ga akwai waɗanda wato su ne suka assasa wannan hanyar, su ne suka assasa. To na fara ɗan bibiyar su gaba-gaba kuma insha Allahu har idan Allah ya bani lafiya zan ci gaba da bibiyar su. Jiya na shiga karatun Baffa Hotoro, wanda daman kamar yadda ƴan uwa masu bibiya suka sani, na bayyana ni mauƙifina kafin ma in san zai yi karatu ko kuma ma in shiga karatunsa. Na riga na bayyana mauƙifina kuma na karanto abin da zan karanto cikin littattafai, don haka tun ma kafin ma ya zauna. Amma da yake istishabul asl baqa'u ma kana ala ma kana, na san in ya zauna zage-zage zai yi, ba zuwa zai yi dubu mas'ala a mahanga ta karatu ya warware kuskure cikin ilimi ba, a tashanci zai yi. Na riga na sani saboda halayyarsa ce. Sai na shiga. Wato da na shiga akwai wata tambaya da na yi masa, saboda na san suna da ƙarancin ilimi, suna fama da jahilci. Wani abin jahilci ne yake kai su zuwa ga wannan hanyar da suke bi. Na san suna da wannan illar, saboda in ka bibiye su kuma kai ɗalibin ilimi ne, musamman ɗalibin shari'a, ka san cewa lallai akwai ƙillatul hasila tattare da su. Suna dai zama su yi zagi, su cin mutunci, amma gurin fahimtar karatu da gurin gane menene karatu suna da illa. To sai na shiga ne masa wata tambaya wanda duk ɗalibin ilimi ya san wannan amsar tambayar. Wallahi ko a bacci ka tashe ni ka ce wannan tambayar da na yi masa in baka amsa game da ita, wallahi zan baka. Saboda duk ɗalibin ilimi wanda yake fahimtar karatu ya san amsar, amma sai gashi kash bai sani ba, kuma ka ɗauko zancen ɗaya daga cikin malama kana karantawa baka san dalilinsa ba. Kaga in kuskure yayi kai ma ka jefa al'umma cikin kuskure kenan, wanda a ka'ida ta da'awar sunna ko da za ka ɗauko zancen wani malami ka karanta to ka san dalilinsa, saboda mu da'awa muke ta sunna kuma ɗalibai suna karantawa, maluma suna faɗi cewa aqwalul ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Kai ko Shehu Ibrahim ya yadda da wannan ka'idar, kuma ya faɗe ta cikin littafinsa Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, lokacin da yake tuhumar malaman da suka kakkasa bid'a zuwa kaso 5.
ya faɗi a yace wa amma ara'ul fuqaha wa amsaluhum yace fala hujjata fiha limunkiril qisma. Wannan shine aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha din. Ne masa wannan tambayar ne ina sani saboda na san suna tattare da jahilci ba su fahimci karatu ba, amma zage-zage sun fi kowa ƙwarewa. Ya kasa ba da wannan amsar, duk da yake bayan na sauka gaskiya, saboda dan ina da saɓani da kai ba zan kima adalci ba. Ni ban ji sanda yace bai sani ba lokacin da nake waya da shi, tun da kila ba lalle bane in ji muryarsa abin da yake faɗi. Ni dai kawai da yace shi ba amsa zai ban ba bayani zai yi, to ni kuma ba ni da lokacin sauraron bayani, amsa nake da bukata. To ban ji ya ce shi bai sani ba na sanar da shi na faɗi, ni ban ji ba gaskiya. Amma bayan na sauka sai na ji ya faɗi cewa shi bai sani ba, bayan ya wahal da ni kenan. Inda tun farko ya ce bai sani ba wallahi zan gaya masa, kuma sannan ne masa nasiha da su je su yi karatu, su fahimci karatu farko kenan. Sa'annan bayan sun fahimci karatu to su zo su yi da'awar sunna ta gaskiya. Idan wani malamin sunna ya yi kuskure ba zuwa ake a ci mutuncinsa a zage shi ba, wannan ba karatu ba ne, kuma ba manhaji ne na sunna ba. Dukkanin wanda asalinsa yaƙini ne cewa da'awa yake zuwa ga sunna, to in ya samu tasgado ya samu kuskure ba zuwa ake a ci mutuncinsa a zage shi a yi masa tashanci ba. Kai ko ɗan bida'a da'awar sunna bata baka certificate ɗin cin mutuncinsa ba, ko ɗan bida'a. Abinda sunna ta karantar da kai shine abinda ya faɗi ka kame shi, kai ya shiga cikin al'umma, ka tsayar da abin a fefe, sannan ka bibiyi abin da dalilai ba da zage-zage ba, da dalilai da karatu ka warware. Wannan shine certificate ɗin da sunna ta baka gurin raddi ma ga 'yan bid'a, amma ba ta baka certificate ɗin zage-zage ba ko cin mutunci, babu shi. Irin waɗannan su baffa huturu, irin wannan salo da suke bi na tashanci, yanzu na ga waɗansu yara su ma jahilai da basu karatu ba suna da awas sunna sun fito da irin wannan salon na zage-zage. Wani lokacin sai ka ga mutum takfirul mu'ayyan yake karara, wani lokacin tashanci yake karara, da nufin cewa wannan shine da awas sunna, wai kiyayya kenan, shine alwala'u wal bara ga 'yan ɗariƙa. Wannan hauka ne, jahilci ne. Ba haka ake alwala'u wal bara'u ba, ba haka ake yin sa ba. Kai kana da target, so kake wanda aka batar ya gane. Ko da 'yan ɗariƙa sun yi zagi, ai daman dole su yi zagi, amma kai sunna ta baka damar kamar yadda da'awar zage-zage ba ta baka wannan dama ba. Damar da ta baka shine da'awar ka yi ta a bisa ilimi da wujjoji. Cin mutunci da tashanci da zage-zage ba naka bane. Ba inda sunna ta koyar da wannan abu, babu kwata-kwata. Abinda sunna ta koyar shine mutum ka tsaya ka tattauna mas'ala, tattaunawa na karatu. Mai yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi dangane da waɗanda suke ƙetare iyaka game da sha'aninsa, yake cewa wa ana fi sa'ati sadr liman yukhalifuni fa innahu wa in ta'adda hududallahi fi bi takfirin aw tafsiqin aw tabdi'in fa inni la ata'adda hududallahi fihi. Yace in mutum ya ƙetare iyaka game da ni ta hanyar fasikantar da ni ko kafirta ni ko badda'a ni, yace ni ba zan ƙetare iyakar Allah game da shi ba. Yace bal azinu ma aqulu, bari dai zan ringa auna abin da zan ringa faɗi, in ringa kama abin da nake faɗi in sa shi ya zamanto koyi ne ga alƙur'anin da Allah ya saukar. Abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi kenan. In 'yan ɗariƙa sun yi zage-zage, kai suna bata baka damar ka zo kai zage-zage ba.
damar da ta baka zo kai bayanin karatu bisa hujjoji, amma zagin ma ya wuce ga su 'yan bid'a din, wanda daman asali su da awar waɗanda suke da ƙarancin tunanin da ƙarancin karatu ire-iren su Baffa Hotoro ta bayyana ne da zagin malaman sunna da badda'a su kwata-kwata. Daman abu ma da aka san abu ma da suka fara kenan, ma abin da aka san su da shi kenan. Wani raddi ga 'yan bid'a ni abin da na fahimta shine zuwa suka yi kawai sai suka ga kamar wa'ansu suna irin wannan abubuwan, to tsaya su fake dan su shiga ahlus sunna, saboda su ahlus sunna galiban mafi yawan su abin da suka dauka shine tunda dai muna kin 'yan dariƙa to mu yi komai ma akan 'yan dariƙa, a faɗi komai ma akan su, ko da ilimi ya yadda da wannan abun, ko da ilimi bai yadda da wannan abun ba, ko da addini ya koyar da wannan abun, ko da addini bai koyar da wannan abun ba, in dai 'yan ɗariƙu za a faɗi a kansu to a faɗi wannan abun. Wannan kuma ba ilimi bane shi ma, wannan shi ma hauka ne, wannan shi ma ba addini bane, wannan shi ma ba sunna bane. Zaka ki wanda yake Allah, zaka ki wanda yake manzon Allah, kuma dole ka ki mai kin sunna. Amma yaya ake kiyayyar? In kiyayyar baka yi ta a doran ilimi ba, dole ka bi wata hanya ba dai ta sunna ba. Ana yin ta ne komai da ake yi na alwala'u wal bara a ka'ida ta karatu, ba ta tashanci da zage-zage da rashin kunya ba. Ba nan ne ake yin alwala'u wal bara ba. Kaga dai jiya tambayar da nema ka kasa ba da amsa, amma ka ɗauko maganan malami kana karanta mana, amma baka san dalilinsa ba. Wato yanzu zancen bin Baz shine dalili, yanzu shine a matsayin aya ta alkur'ani, yanzu shine a matsayin hadisi a wajenka kai kenan. Dan inda ka san dalilin bin Baz to shine baka ɗauke shi a matsayin aya ba, tunda ai ka bi zancen kuma kana karantawa al'umma cewa ga abin da yace, amma an ce ma wani dalili ya dogara da shi akan faɗin wannan maganar da ya faɗi baka sani ba, kuma ka zo kana karanta al'umma wannan maganar da kai baka san dalilin yin ta ba. Kaga menene marabarku da 'yan bid'a kenan, masu ɗaukar zancen shehunai suna kafa hujja da shi? Ba ku da maraba kenan, wanda tozarta kanka kai da ma baka san ma dalilin ba. Kuma ne ta kiranka a baya, daga ƙarshe kake ɗauka haka ma katsa kiran, saboda bayan na sauka naga wani yayi kira, wanda ya kira sai yake cewa wai ai Alkanawi ka ki ka ba mu amsa bayan Baffa ya ce shi ya ji bai sani ba ka bashi amsa. Wallahi ni ban ji san da yace bai sani ba, wallahi ban ji ba. Kuma na ƙara kiransa ne ta kiransa bayan na ji me shi ya faɗi, ya ki ya ɗauka, ƙarshe ya katsa kirana ma. Nazo kuma a comment ina cewa gani ina kiranka, gani ina kiranka. Nayi comment kuka yi removing ɗin comment ɗin, din nayi screen record, din na ɗauki komai, nayi screenshot da kiranka da nayi screen record da kai ɗauka. Wallahi na zaci wanda ya hauro yace ka ce ɗin baka sani ba, na zaci ƙarya yake. To amma daga ƙarshe da ka tashi da safen nan ma da na bibiya, sai na ji kana cewa wannan magana ta bin Baz da ka karanto ka yadda baka san hujjarsa ba a baka, ka yadda baka sani ba a sanar da kai. Wallahi na ji ka faɗi wannan, amma dai jiya dai ban ji ba. Amma shi ma ɗin baka faɗi ba, sai da ka wahal da ni ka ƙi ka ce baka sani ba daga farko. To rashin sanin ma kaɗai wannan illa ne. In ka san abin da kake kenan, rashin sanin, tunda in baka san dalilinsa ba, dan me zaka zo ka ringa karantowa kana cewa ya ce kaza baka san dalilinsa ba? Bayan ku Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana gaya muku, ko in ce yana gaya mana cikin Majmu'ul Fatawa. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo wannan magana a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Yake cewa amma wujubu ittiba'il qa'il fi kulli ma yaquluhu min ghairi
dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bi sahihin yace fa inna hadhihi almartabata hiya martabatu an-nabi sallama allati la tasluhu illa bihi yace wajabcin bin mai magana dole ne ka bi shi cikin duk abin da yake faɗi ba tare da ya ambaci wani dalili da yake nuna ingancin abin da yake faɗi ba yace wannan ba daidai bane kuma a ce dole ka bi shi cikin duk abin da yake faɗi yace bari dai wannan matsayi ne na Annabi Muhammadu kadai matsayin baya dacewa ga kowa in ba ga Annabi Muhammadu ba amma sai ku ringa zuwa kuna ɗauko zantukan malama wanda ba ku san dalilin su akan wannan zantukan ba wai da sunan ilimi kuke karantawa ku karan kanku kuna da bukatar ku je ku yi karatu kuma tambayar da nema mai sauki ce sai ma abu mafi haushi bayan na sauka wai sai wani ya kira wai daga Jami'atul Islamiyya abin takeici a maimakon ya bada amsar tambayar da nayi ashe shi ma dubgagge ne yana Jami'atul Islamiyya amma ba fahimta suke ba wai kawai shi yayi kira ne fatan alheri wai bai taba kira ba sai yau din ma na san Alkanawi ne yayi masa tukake wallahi ka kunyatar da Jami'atul Islamiyya da ka faɗi cewa daga Jami'atul Islamiyya kake amma tambayar da Alkanawi yayi baka iya bada amsa ba wanda amsa simple ga ɗalibin ilimi to tsaya ka ji in gaya ma anan tunda jiyan kaki yadda in gaya ma a can tunda nayi kiran ka katsa kirana tsaya to in gaya ma abin da yasa Bin Baz yake faɗi dangane da cewa kada a ce ga masallaci kamar yadda ka kwatanta irin kamar na Abuja yadda kake kwatantawa abin da yasa Bin Baz yake cewa saboda tsoron fitina yace kada a ce ɗan bid'a ya zo ya yi wannan sallah da ɗan bid'a ya zo ya yi sallah kuma ku zo ku tada sallah yace kada a yi haka saboda gudun fitina musamman ma idan a wannan ƙasa ko a wannan gari ko a wannan guri akwai wanda yake da mulki kuma ɗan bid'a yace kada a yi haka wannan duk ɗalibin ilimi wannan tambayar in aka ce me yasa yace kada a yi haka duk ɗalibin ilimi ya san ƙa'idodin da zai iya bayarwa a nan wajen su dace amma kai baka sani ba amma ka zo kana karantowa duk ɗalibin ilimi wallahi da ya san abin da yake musamman ɗalibin shari'a ya san ƙa'idodi na shari'a da Bin Baz ya dogara da su a nan wajen ya faɗi wannan maganar ƙa'idodi ne birjik amma tsayin ɗan baka wa'insu daga ciki ya yi amfani da ƙa'idar dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi ne dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi tsayin gaya ma wajayin abin shine maslaha ne a ce in ga wani masallaci nan baka bi 'yan bid'a sallah ba ko ba ku bi 'yan bid'a sallah ba saboda su ne a masallacin suke sallah in sun gama kuma ku zo ku yi jam'i wannan maslaha ne wannan amma kuma akwai mafsada kamar yadda ya bayani cutarwa zai biyo baya za a yi hakan ne idan an amincewa fitina idan kuma ana tsoron fitina sai ce ba za a yi wannan abun ba dar'an lil mafasidi wannan abu ne a fili yasa nace kuna da qillatul hasila ku je ku yi karatu abu na farko kenan ina hayaniya da zage-zage da tashanci ba zai kai muku ba ku je ku yi karatu yasa ɗalibi da wannan tambayar simple yayi haka ne dar'an lil mafasidi akwai maslaha gurin yin sallar amma ga wata kafa da aka toshe wanda kuma dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi shikenan ba
ko yayi hakan ne saddan lizari'a kawai fa shikenan ba amma baka sani ba amma ka zo kana karantowa al'umma zancensa an ce me dalilin sa da farko ka ce baka sani ba kana ta yawo kana ta wahal da kanka kana wahal da wawayen da ka tara daga ƙarshe kuma ashe ka ce baka sani ba in sanar da kai ni ban ma ji ka ba sai daga baya na ji to shi yasa tunda mun fahimci ku ne kuke nema ku canja salon da'awar sunna ta koma tashanci da zage-zage to ku za mu sa wa ido kuma galiban waɗanda suke zage-zagen nan zaka kamar yanda wannan gwada ka ne saboda kowa ya san ma kai ba karatun ma kake fahimta ba shi yasa na gwada ka nema wannan tambayar kuma kowa ya gane tunda ka zo kana karanto mana maganan malami a matsayin hujja baka ma san dalilin malamin ba wannan ai wannan abun kunya ne baka ma san dalilin malamin ba amma ka zo kana karantowa to yaushe muka koma ƴan ɗariƙo hujja da zantukan malama a yaushe muka koma yaushe muka zama ƴan ɗariƙo hujja dalili da zantukan malama a yaushe muka koma wannan abu ka zo baka ma san dalilin zama ka zo kana karantawa cewa ai gashi Bin Baz ya ce kaza amma baka san dalilin da yasa ma ya faɗi ba ha wannan aibu ne shi yasa na cewa to daga cikin abin da ya kai ku zuwa ga wayannan tafiyar da kuke akwai qillatul hasila kuna da karancin karatu da fahimta shi yasa wawanci yayi yawa da hauka da zage-zage da tashanci cikin abin da kuke yi kuma abin da yasa kuka ji muna gaya muku haka wallahi muna so a gyara mu muna so a gyara amma a gyara ta hanyar sunna ba ta hanyar tashanci ba tunda ko karatun da kai jiya ai abin da ka tabbatar tun kafin ka zo kai karatun ni ma shi na tabbatar ai sannan malam Ahmad al-ilmu zinatul fata shi ma yayi wannan karatun kuma na tabbata fahimta ta ɗaya da malam Ahmad irin fahimtar mu ɗaya kai ma da kai amma da Allah ka je ka saurara mu tashanci muka je muka yi ko zage-zage muka yi karatu muka yi irin wannan muke so a tafiyar sunna ba tashanci da zage-zage ba da rashin mutunci ba wannan muke so ba kuma rashin mutuncin ku ba wanda ba ku kyale ba shi yasa kaga ai da Allah ya wa Dr. Idris rasuwa Allah ya masa rahama ni kaji na fito ina ta wannan cewa ai na tuna na ci mutuncinsa na zazzage shi duk wanda zai ce ma na zazzage dakta ƙarya yake bai sai ka gurin ba amma kai ba irin cin mutuncin da baka yi masa ba na tashanci kaga daga nan ya kamata ka fahimci cewa lalle wannan tafiyar taku akwai gyara ba irin zagin da baka yi masa ba ba irin cin mutuncinsa da baka yi ba saboda a'a ka hango ya faɗi wani abu ba daidai ba to ka warware a ilimance mana to yanzu kun fara assasa mana yara su ma jahilai wawaye 'yan tasha sun mayar da wannan shine da a sunna kawai ku zo ku yi cin mutunci ku yi zage-zage ku yi tashanci kawai shikenan a tafiyar sunnar a wannan ba tafiyar sunna bane Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace da haka in ka saurara na gaya ma wa'annan ka'idodin guda biyu ma na gaya ma wallahi akwai wa'ansu amma alal aqal da ka karanto dalilin sa kace da ka karanto zancen sa kai kace Bin Baz ya ce kaza da aka tambaye ka me hujjar sa akan wannan magana ya kamata ka faɗi tunda har ka iya ɗauko zancen ka kawo mana ashe wai ka ce wai baka sani ba bayan ka wahal da ni kenan na gaya ma to dan me yasa baka sani ba zaka ɗauko ka zo ka karanto mana mu ƴan ɗariƙa ne da za ka kawo mana zancen malami a matsayin dalili mu ƴan ɗariƙa ne kuma a abin da ake da buƙatar hujja mu ƴan ɗariƙa ne kuma ma abu ma mafi illa kaddara ma ka karanto zancen malami fa ni'ima tunda malamin sunna ne to amma ina dalilin sa da ya dogara da shi baka sani ba baka san dalilin ba wani kuma yayi kira abun kunya wai daga Jami'atul Islamiyya a maimakon shi ma ya faɗi hujjar ko ka'ida shi ma bai sani ba haka duk kuke yasa galiban su in zaka ringa dan bibiyar su kana fahimta akwai nau'i na jahilci tattare da su bayan wawancin da rashin tarbiyya duk wanda kaga yana aminta ko yana gamsuwa da abin da kake daman dan tasha ne shi ma
ba shi da tarbiyya. Wanda yake da tarbiyya in kai karatu zai gamsu da shi ba zage-zage ba. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku, amma ba za mu bari ku bata mana tafiyar sunna ba, wallahi ba za mu bari ba. Tsa'in sa wannan din kira. Ma wannan tashancin nan ba za mu karbe shi a tafiyar sunna ba. Abinda zai baka takeici. Har yanzu fa ahli sunna sun canja wani salo. Yanzu ba fa batun karatu ake ba. Wallahi akwai wani abu da naga ana hadawa, wai ahli sunna ne yake hadawa. Ahli sunna. Haba da Allah. In dan dariƙa ya hada, ai daman abin da ake tsammani a wajen dan dariƙa kenan. Idan dan dariƙa ya hada, abin da ake tsammani a wajensa kenan zai hada wannan abu. Wai sai kaga an samu ko Shehu Ibrahim ko Dahir Bauchi, sai a sa wani kiɗa, sai kaga yana rawa yana kaza kaga duk kun harzaka kun canja salon da a wata tafiya suna, kawai ya koma iskanci da tashanci. Yanzu tsa'in nuna nan ku gani, wallahi kwata sun canja abu, sun canja, kawai iskanci ya koma da tashanci da zage-zage da rashin kunya. Tsa'in dan nuna muku wallahi wai ahli sunna ne ke hada wayannan abe ba dan tsaya ku gani in nuna muku ahli sunna. Dan girman zatin Allah ka kalla, dan girman Allah ka kalla, dan girman Allah. Dan girman Allah ka duba ka kamar kai kuka. Kuma duk waɗannan ƴan tashan wallahi su ne suka lallata abu. Kawai wani iskanci aka koma ana yi da rashin mutunci da zage-zage da rashin tarbiyya. Kamar yadda ai nace ma ne ta kiran ka ki dauka, gashi nayi isikin record. Da sai in sanar da kai, in sanar da shi ma wancan dan Jami'atul Islamiyya din. Za ku gani ga ma wani nan. Wallahi summa tallahi ahli sunna. Dan girman zatin Allah ka duba ka gani, dan Allah. Dan girman zatin Allah, dan Allah. To sun riga sun lallata fa da a wasu sunna fa. Kawai tashanci ya koma da rashin mutunci. Kawai sun lallata. In raddi za su yi, ba raddi suke na karatu ba, raddi suke na 'yan tasha na teburin mai shayi. Kuma ma ba wai ma ga 'yan bid'an ba, har ga ahli sunna. Daman na faɗi na ce asali fa wayannan yaran, asali fa an san su ne fa a badda a Malam Jafar da Malam Albani. Asalin abin da aka san su da shi kenan. Duk wani abu da kaga sun yi to daga baya ne, asali a wannan iskancin aka san su. Cewa Malam Jafar dan bid'a ne, Malam Albani dan bid'a ne. To amma dan ka gane cewa lalle akwai gyara cikin tafiyar ahlus sunna. Zagin ƴan ɗariƙan da suke da zuwa suna tashancin da rashin mutunci da suke, shi yake birge wa'ansu har suke ganin cewa a'a ai wannan ma wai wani abu suke yi. Wannan tashancin da suke, saboda wani abin da ya ɗauka kawai in dai ɗan ɗariƙa za a gayawa, kowane irin ɗan ɗariƙa, to duk abin da aka faɗi daidai ne, kawai abin da suka ɗauka kenan, duk abin da aka faɗi daidai ne. To sunna bata bada wannan lasisin ba. Duk irin tashancin da za a yi, tunda ɗan ɗariƙa za a yi wa wannan tashancin daidai ne, sunna bata bada wannan ba. Ilimi bai bada wannan ba. Tarbiyyar musulunci bata bada wannan ba. Karatu ta bayar a yi ita. Hatta irin abin da kuke cewa ko irin wa'ansu malama ko sun yi wani abu ko sun yi wannan, mu ba so muke malaman wa'ancan su gyara ba, wallahi so muke su gyara. Dan gyara wasu amfane ne ga tafiyar sunna ga kuma tafiyar mu. Idan ka zo kai musu raddi, ka ba da dalilai, sai dai su ki Allah. Amma in sun ji sun san gaskiya ka faɗi, in ka zo kai tashanci fa, tashancin nan sai ya lullube dalilan da ka kawo.
tashancin nan sai ya lullube gaskiyan nan da kai, gaskiyan nan da ka faɗi. Shi yasa a wani abin zaka kana kawo dalilai amma tashanci ya lullube dalilan, zage-zage ya lullube dalilan, hauka ya lullube wa'annan dalilan. To in dai sako kake so ka isar ko ga wanda shi yayi abin ya gane cewa a'a fa ya karkace ya dawo, ko ga su waɗanda suke bin sa su gane cewa lalle fa wane ya karkace, ko ga al'umma su gane cewa lalle wane fa ba akan daidai yake ba, to ka zo ka yi tashanci da zage-zage duk ya lullube wannan gaskiyar. To me amfanin yi? Gwara ma kakkai, tunda ba shi da fa'ida, gwara ma kakkai ai. Allah ya kyauta, ashe kai ka ji ma kuma haka kuke. Abin da yasa na yi ma wannan tambayin haka kuke. Galiban sai kuna ɗauko zantukan waɗansu malama cewa ai Albani ya ce, amma inda za a tutse ku me dalilin Albani da ya ce kaza ba ku sani ba, kamar yadda dai jiya ka ce Bin Baz ya ce, amma dalilin Bin Baz ba baka sani ba, amma ka zo kana karantowa baka san dalilin ba. Wani shi ma daga Jami'atul Islamiyya, wala ya kunyata Jami'atul Islamiyya, shi ma yayi kira ya kasa ya faɗi dalilin. Duk ɗalibi na shari'a da yake fahimtar karatu ya sani, duk ɗalibi na shari'a. Wato ba kwa sanin dalilan malaman, daga ya dace da hankalinku sai ku karɓa, daga ya saba wa hankalinku da tunaninku, ba wai ilimi ne da ku akan abun ba sai ku ce malamin yayi kuskure. Haka kuke. Ai Albani ya ce kaza, to ya ce kaza tunda ban san dalilin ba, ko kuma a'a tunda bai dace da hankalina ba, daidai ya faɗi sai in zo in karanta wa al'umma. In an ce me dalilin ban sani ba, Bin Baz ya ce kaza, me dalilin Bin Baz da ya ce kaza ban sani ba, na zo ina karanta wa al'umma. Idan kuma bai dace da hankalinka ba sai ka zo ka ce Bin Baz ya yi kuskure a nan, sai ka zo ka ce a Albani ya yi kuskure a nan. Haka fa suke fa, haka suke. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ina ganin ba wanda ya kira, shi yasa ba za mu bari ku lalata wannan tafiyar ta sunna ba da wannan zage-zagen da tashancin. San ba za mu bari ba. In za ku koma ku ringa zuwa kuna karatu, kuna tsayawa ku tattaunawa na karatu na ilimi wanda magabatanmu suke ku yi. Wallahi yanda nake gaya muku, yanzu ka duba ka gani yanda ake sa hoton Ɗahir Bauchi da wannan gashi yana rawa, su ma su ɗauko na wancan Kabiru Gombe su sa, su ɗauko na Balalau su ma su sa, cewa ga su suna rawa. Kaga wannan ai tashanci ne, wannan ba shi da makaranta. Kuma duk waɗannan wawayen ne suka haifar da wannan abu. Duk waɗannan inda kun tsaya akan turba na karatu, to duk wanda ya biyo shi ma turbar karatu zai tsaya. In ba shi da turbar karatu sai ya shiru. In kuma jin haushin ƴan ɗariƙa ne su ma suna yi, to daman ma ba ku san hanyar sunna ba ma kuka shiga. Ai akwai asabru alal azafi yayi. Dole ne sai kun yaƙuri kan wannan cutar. Ba cewa akai in sun koma zage-zage kai ka sauka daga manhajinka na sunna ka koma zage-zage ba kai ba haka aka ce ba. Ba ce in sun koma wannan iskancin kai ma ka koma wannan iskancin ba, ka aro, a'a ka tsaya akan manhajinka aka ce. Allah ya kyauta, babu wanda ya kira. Ne dama abin da nake cewa in ka ji ka karu, amma ka daina zuwa kana karanto abin nan. Ku je ku yi karatu, ku fahimci karatu, sannan kuma ku canza wannan zage-zagen da kuke da cin mutunci. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.